Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi, reshe daga darussan Common Word and Sentences. A irin waɗannan darussa ɗin za mu riga kawo muku sunaken abubuwa daban-daban waɗanda suka kasance na yau da kullum ko kuma in ce waɗanda muka saba da su. A wannan darasi ɗin za mu duba sunaken sassan jiki na halittar ɗan adam. Sai dai a wannan darasi ɗin za mu taƙaita kanmu a sunaken sassan halittar fuska, ma'ana gaɓoɓin da suke fuskar mu ko kuma in ce kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da sunan gashi. A Turanci ana kiran gashi hair. Za ka ce hair. Sannan kuma mu zo ƙasa wurin goshi, sunan shi da Turanci forehead. Shi ne goshi, forehead. Sannan kuma mu zo in ce gira ko kuma in ce gashin ido na sama. Ban san ya kake kiran shi ba a Hausarka, amma Turanci shi ne eyebrow. Sannan sai mu zo ƙasa gashin ido kuma wannan wanda kake gani sunansa eyelash. Wani lokaci za ka ji an ce eyelashes. To, sai mu je kuma idon da kansa shi kuma ana gaya mishi eye. To, idan muka duba eyebrow da eyelash duka ana nufin kamar gashin ido da kuma gira na ido. Domin duka cikin kalmomi biyun nan akwai eye ɗin a ciki. To, sai mu je ƙasa kaɗan za mu zo mu ga akwai ear. Wannan iya yana nufin kunne. Sannan bayan iya akwai earlobe, ma'ana wannan in ce malafa ko kuma in ce bututu na wannan kunne ɗin. Sannan kuma in mun zo ta ɓangaren nan akwai nose, ma'ana hanci. Nose shine hanci da Turanci. To, ramin hanci kuma da Turanci ana gaya mishi nostril. Sai mu zo kuma kumatu, ban san ya kake kiran shi a Hausarka ba, amma dai wannan wuri ɗin ana gaya mishi cheek. Za ka ce cheek, mana wannan wuri yawanci inda ake mari mutane kenan. Misali in ka ga mutum ya mari mutum yawanci an mare shi ne a cheek. Ban san ya kake kiran shi a Hausarka ba, amma ka gaya mana kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sannan kuma idan muka zo ƙasa akwai leɓe, laɓɓa ne ko leɓe ne. To, shi wannan na sama ana gaya mishi top lip, na ƙasa kuma ana gaya mishi lower lip. To, idan aka ce lip ɗin ana nufin shi ne leɓe ɗin ko kuma in ce a ɗaya daga cikin laɓɓa. To, idan aka haɗa su gaba ɗaya kuma za a kira su lips, ma'ana duka biyu sama da ƙasan za ka ce lips. To, ya kake faɗa musu a Hausarka? Ka gaya mana a kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sai dai mun yi amfani da wannan hoto ne domin ya nuna maka ko da a ce ba mu kira shi daidai a Hausar mu ba, kai ɗin watakila ka san shi tun da ka ga hoton shi. To, sai mu zo ɓangaren nan kuma akwai jaw. Idan aka ce jaw ana nufin a ɓangaren baki da ke motsi, misali idan kana cin abinci. Wannan wani lokaci za ka ji ana cewa muƙamuƙi. To, wannan shi ne jaw. Mu dai gashi mun nuna maka dai ta hoto. Ko da ba mu kira shi a Hausa daidai ba, mu dai mun nuna maka shi a hoto. Idan akwai wanda muka kira wanda ba daidai ba, za ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. To, sai na gaba kuma shi ne mouth. Ina aka ce mouth ana nufin baki. Kaga baki kuma ya kama haƙori ko kuma in ce gurin da haƙori yake da labba suke da kuma inda harce yake duka ana gaya musu mouth. Sannan kuma teeth shi ne ko kuma ce su ne haƙora. Ina aka ce teeth ana nufin haƙora. Sannan kuma akwai chin. Ina aka ce chin ana nufin wannan gemu ɗin ko kuma in ce wannan wuri ɗin da kuka ga muka nuna. Sannan kuma akwai neck wanda yake nufin wuya. Abu na gaba da za mu duba shi ne tongue, ana nufin harce. Tongue shi ne harce. Kada ka ce tongue a nan, ka ce tongue. To, sai abu na gaba shi ne moustache, shi ne gashin baki. Moustache, gashin baki. Sannan kuma beard yana nufin gemu. Beard yana nufin gemu. Da fatan ka fahimta kuma ka ƙaru da abubuwa da yawa a cikin wannan darasi ɗin. Idan ka fahimta kuma ka ƙaru da sabbin kalaman sunaken sassan jikin ɗan adam, ka gaya mana a kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin kuma ka yi mana like. Sannan idan kana son ire-iren waɗannan darussa ɗin, za ka same su ne a YouTube a playlist nasu mai suna Things. Sannan za ka yi amfani da wannan number domin samun aji. Mun gode sosai, mun bar ku lafiya daga nan Manu Science School.